Nijar ta kwace uranium ɗinta, sai dai matsalar ranar ita ce babu wani wanda yake son sayan uranium ɗin a hannunta. Bayan juyin mulki da kuma matakan da suka rage tasirin kamfanonin ƙasashen waje, gwamnatin Nijar ta nuna cewa tana son ta yi iko da uranium ɗin da ake haƙowa a cikin ƙasarta. Ga mutane da yawa, wannan ya kasance alamar neman 'yancin tattalin arziki. Amma bayan shekaru 'yan ƙasar suna tambaya akan ribar uranium, wata tambaya ta taso. Shin ta yaya za ka amfana da albarkatu idan baka kai su kasuwar duniya? Sai dai a nan ne komai ya ɗauki sabon salo. Rahotanni sun nuna cewa dubbannin uranium ɗin da aka tace zuwa yellowcake suna jiran masu siya da kuma hanyoyin sufuri na fitarwa. Matsalar farko ita ce sabbin rikice-rikice da kuma matsalolin shari'o'in da suka biyo bayan sauye-sauyen da aka yi a bangaren ma'adanai. Matsala ta biyu kuma ita ce takunkumai da wasu rikice-rikicen siyasa da ke sa kasuwanni su yi takatsantsan da shiga kowace irin yarjejeniya da kasar ta Nijar. Sannan akwai matsalar sufuri. Nijar ƙasa ce da bata da bakin teku, don haka fitar da irin wannan kaya na buƙatar makwabta da tashoshin da suka hada da na jiragen ruwa. Sai dai kuma a ɗayan bangaren akwai kuma wani abu wanda ya fi wannan girma. Uranium ba kamar sauran ma'adanai ba ne, shine tushen makamin nukiliya da ƙasashe da dama ke amfani da shi wajen samar da wutar lantarki. Idan Nijar ta samu damar sarrafa kasuwancin ta yadda ya kamata, za ta iya karfafa tasirin ta a kasuwar makamashi ta duniya. Amma idan Nijar ta kasa yin hakan, za ta ci gaba da riƙe albarkatu masu daraja ba tare da samun riba daga gare su ba. A yau uranium na biliyoyin daloli yana ajiye a cikin kasar Nijar. Tambayar anan ita ce, shin kasar Nijar za ta iya juya wannan arziki zuwa gaba? Ko kuwa wannan zai zama ɗaya daga cikin manyan kalubale ga tattalin arzikin kasar? A ra'ayinku, menene ya fi muhimmanci a gurin Nijar a yanzu? Shin nemo sabbin masu saya ko kuwa a gina sabbin hanyoyin fitar da kaya?